Anti? Na'am. Nace ina za mu je mu siya kayan ne da akwatuna. Wallahi ni ma kaina duk ya daure. Gwantar da hankalinku. Akwai inda zan kai ku. Aminu Algazar Ventures. Masha Allah. Tabarkalla. Na tabbata duk abin da kuke bukata za ku samu ana. Kware koyaya. Ga akwatuna nan kala-kala? To akwatuna kadai kika gani ba kya ganin dogayen riguna mata tabarkalla bismillah kala-kala. Jallabiyoyi ga su nan. Masha Allah abu gaskiya ne. Ina masu son sayan abayoyi ko kuma akwatuna ku garzaya Aminu Algazar Ventures domin samun abayoyi kala-kala ko kuma akwatuna iri-iri. Au seti na saka kayan aure ko kuma na tafiye-tafiye kamar su Hello King, Victoria. Ku garzaya Aminu Algazar Ventures domin samun kaya masu inganci. Aminu Algazar Ventures Head Office Shop number 1, 2, 3, 4 and 5 Algazar Plaza, Hajj Camp Market, Kano. Ko kuma shagonsu na Kaduna a Corporate Plaza number 42 Isa Kaita Road, Kaduna. Ko na Sokoto da ke Sadiq Plaza, Kalambaina Road, Arkilla, Sokoto. Aminu Algazar Ventures. Domin samun kaya masu inganci, Aminu Algazar Ventures shine girzo. Lallai idan ana maganar akwatunan zamani na ado kawa kyau da inganci, Aminu Algazar Ventures mun rufe kofa domin mun tanadar muku da kayayyakin zamani kamar haka: Desi 2018 model, Hello King, Roncato, Starlight, Burak, Ecolac. A bangaren abayoyi kuwa ba mu da na biyu. Mun kasance jagorori ta fannin abayoyin Saudiya, Dubai da Turkiya iri daban-daban. Maza tuntuɓe mu a sabon katafaren ofishinmu da ke kasuwar sansanin alhazai daura da ofishin bada horo na alhazai, ko kuma sauran shagunanmu da ke kasuwar a sansanin alhazai wato Haji Camp, shago mai lamba 1 zuwa mai lamba 7 a Mu'min Plaza a Kano. Za kuma ku iya samun mu a shago mai lamba 42 kan titin Isa Kaita daura da rukunin shagunan na Gogo Plaza a jihar Kaduna. Ko ku buga lamba kai tsaye kamar haka: 0800 32 30 3773. Za kuma ku iya samun mu a zaurukanmu na sada zumunta. Aminu Algazar Ventures. A daɗe ana yi sai gaskiya.